Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da warhaka. Sannun da sake saduwa a cikin wannan shirin. Ya jimami ne wannan annoba da take zuwa sassa daban-daban. To Allah ya kawo ƙarshen ta. Kamar yadda kuka sani, wannan cuta dai ta shigo Najeriya. Sai dai bata ci ƙarfin ƙasar tamu ba, kamar yadda ta ci ƙarfin sauran ƙasashe. A rahoton mu na yau, garin Lagos yana ɗauke da mutane 32 waɗanda suke ɗauke da wannan cuta. Garin Abuja yana ɗauke da mutane 10, garin Ogun yana ɗauke da mutane 3, Oyo yana ɗauke da mutum 1. Ekiti yana ɗauke da mutum 1, Edo yana ɗauke da mutum 1, Osun yana ɗauke da mutum 1, Rivers da Bauchi suna ɗauke da mutum 1. Da alamu dai wannan annoba ta zo mana da sauki akan sauran ƙasashe da suke da dubbannan mutane waɗanda suke ɗauke da wannan cuta. Gabaki ɗaya dai jimillar mutum 51 ake da su waɗanda suke ɗauke da wannan cuta a Najeriya. Babban abin da nake so in yi bayani a nan shi ne akan wannan annoba da take zagaye duniya gabaki ɗaya. Waɗannan Yahudawa sun ga cewa wannan annoba ba ta shafan mu sosai. Idan ma ta shafe mu, Allah yana ba mu lafiya, su ku sai dai ta kashe su. To akwai wani boyayyen bayani da muke son mu bayyana muku daga wata majiya da muka samu. Don haka dan Allah a maida hankali, a tsaya a saurari abin da zan faɗa. Idan wannan bidiyon ya zo gare ka, ka daure dan Allah kai shaya ɗinsa zuwa 'yan uwa da abokan arziki. A yacce majiyar ta bayyana cewa Yahudawan suna nan da shirin su za su kawo tallafi na wannan cutar annoba. Duk wani tallafi da Yahudawa za su kawo na magani ko allura, su ce za su dinga yi wa 'yan uwan musulmai, dan Allah kawai wanda ya yarda ai mai. Sannan muna kira ga gwamnatinmu da kar su karɓi wani abu daga wajen Yahudawan, kama daga magani zuwa allura. Shirin waɗannan Yahudawa shi ne za su kawo mana magunguna da allurori domin mu kare kanmu daga wannan cuta. Wanda abin ba haka yake ba, da mun yi amfani da wannan magunguna ko allurori za mu iya kamuwa da wannan cuta. Don haka jama'a, dan Allah mu kiyaye. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, sai ka likin ɗin wannan bidiyon, sannan ka yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su kare kansu daga wannan zalunci da Yahudawa suke shirin yi mana. Mun gode.